مسلم وبعزتي كل. lokacin da Jibril ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gane muryarsa sai ya ce da shi udkhul, shigo. Sai Jibril yake cewa inna fil baiti sitran fil ha'id fihi tamathil. A cikin wannan gida, wato gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin katanga akwai wani labule wanda akwai hotuna a jikinsa. Faqta'u ru'usaha, Annabi ce mala'ika Jibril ce ku ciccire kawunan su. Waj'aluha bisatan, ku sanya shimfidar da za a rika zama ko a cika tattakawa, wa wasa'id da fulu da za a rika kwanciya akai. Fa awta'uhu, ku tattaka. Fa inna la nadkhulu baytan fihi tamathil. Ba ma shiga gidajen da yake da taswira. To akwai taswira ta zamani wadda ta zo irin ta photograph da irin ta video da duk taswira ce, duk sura ce, wannan duk kyamarorin nan sura ce. To ku duk musawwiru ne. Ga mai wani taswira shi ne. Kuma ko incident sai zo lokacin da muke maganar taswira, saboda a ga irin wannan da wannan duka akwai taswira mai motsi akwai mara motsi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana sa, lokacin ba a san wannan taswirar ba. Abinda aka sani shine a kwaba wani abu ko a tura wani abu ko a sassaka wani abu ko a zana. Wannan shine abin da aka sani, wanda dan adam yake mu'alajar abin, ya kwatanta abin da ya gani na wani halitta ta mutum ko ta dabba ko ta tsuntsu. Daga baya zamani yazo aka samu abin da za a iya reflecting din ita, wato a dinga daukan ita inuwar mutum, a dauki inuwarsa ta fito kamar yanda yake. Kamar da ka san kana photostat, zaka sa takarda a cikin injin photostat ya fito maka da ita kamar yadda take. To wannan malamai sun rabu gida biyu, namu na sunna nake magana, zai shiga cikin wancan la'ana ko ba zai shiga ba. Wasu daga ciki sun shigar da shi cewa duk sura ce, kawai da haka duk sura a guje mata. Su Ibn Baz, farko su Ibn Baz duka sura, wannan kuma wanda shine muqtadal an-nas. In ka ce sura to kaka fitar da kyamara ta video, kamata ka sa ita, tunda ita ta ma fi zama fiye da wannan madan. Shi wannan ba motsi, amma shi wannan duk motsin ma da mutum yake yana dauka, kuma ba shi din mutum ne a ciki ba, surar sa ce. To shi lokacin Ibn Baz, Sheikh Nasiruddin Albani duk suna hadewa sai musu hukunci guda. Amma Ibn Baz karshen rayuwarsa sai ya ga cewa kai akwai tsanani fa, don haka sai ya cire kyamara. Shi yasa za ga a ƙarshen rayuwarsa an dinga yi masa durus. Ya ce amfanin da yake ciki yana da yawa, duk da cewa yana ta kafa a farko, amma daga baya ya cire kyamara. To kamata da ya cire kyamara ta bidiyo to ya cire waccan ma, tunda duk abu ɗaya ne. Sheikh Nasiruddin Albani shi ya tafi akan abin har rasuwarsa. Saboda shi yasa ba za ka taga durus ɗinsa a bidiyo ba, sai dai ka ji su a sauti. Shi gaba ɗaya ya haɗa, amma kuma da yawa daga cikin malamai su suna ganin cewa wannan ba za su shiga ciki ba, saboda wannan suna reflecting din inuwa ce ta mutum, amma ba wani ne yake zauna yi mu'alajar abin ba. Kamar madubin da kake tsayawa ne a gaban ka kalla, ya yi reflecting din inuwarka da komai naka, amma ai ba kai din ne ba a ciki. Duk da su Albani suna cewa to amma in ka tafi ai baya zama, sai ce ai shi madubi in ka babgun za ka tafi, amma wannan in ka babgun ma ta shiga. Haka suna cewa kiyas ne ma alfari. To amma dai abin da yake reflecting lokacin da kake tsaye a inuwar ka ce. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, faqih sunna, shi ma yana daga cikin waɗanda suke ganin bai kamata a shigar da waɗannan a ciki ba. Shi ma yana togace waɗannan, duk da cewa yana cewa ya kamata kuma a duba a ga manufar yin wani hoto idan ya zanto ba wata buƙatar da za ta sa a yi shi, kawai a yi shi ne don a girmama wanda ake yi. Ya ce to wannan bai dace ba, domin ta haka ne za ka ga an ɗauki wata aƙida an liƙawa shi mai hoton. Ya ce amma inda buƙatar a yi shi kamar passport da ake yi da sauransu, ya ce wannan duk babu komai, ko wani abu da za a yi saboda wani abu na ilimi ko wani manufa ya ce ba komai.
saboda haka shahid dai shi ma ya tafi akan cewa wannan Muhammad Najib al-Buqabin nan Bakhit al-Muti'i wani malami faqihi da aka yi a Masar wanda ya takmila ta al-Majmu' shi ma yana da wannan ra'ayin. Haka nan wasu da yawa daga cikin bahithun irin su Sheikh Yusuf al-Qaradawi da sauransu sun tafi akan cire hotuna waɗanda suke na kyamara da na abin nan. Saboda haka akwai zafi mutum ya ce ya yarda a yi masa kyamara amma kuma ya yi faɗa akan wannan hoton wanda baya motsi. Ina ga da yayi aiki da fiqhunsa to kamata yayi ya hana duka biyu, ya daina fitowa a Facebook, ya daina fitowa a talabijin, ya daina fitowa a duka wannan, kawai a daina ganin sa. Kuma har za a sa shi to kawai a sa wata inuwa amma ba shi ba. To amma mutum yayi ta rigima akan waɗannan amma kuma za a gan shi ya hau minbari ana haska shi, amma ba a hasko shi daidai bai faɗa. Akwai contradiction, akwai tanakuri a cikin fiqhun nasa. Sannan kuma idan mutum ka ɗau ra'ayi daga cikin ra'ayoyi biyu da malamai suka yi saɓani a kansa saboda tunanin cewa wannan nassin bai da wannan dilalar bata shigo da wannan afrad ɗin ba, to bai kamata kuma ka yi wani jijiyar wuya a kai ba har ka rika zagin yan uwanka kana la'anta su da wannan. In ka yi wannan to malaman da muka ambata duka la'ance su, dan su ma duk sun tafi akan wannan ra'ayi kuma an yi musu. Sau nawa za ka ga hotunan bin Isaimin da sarakuna da sauransu, daga hotunan su da wasu daga cikin manyan mutane duk akwai wannan. Saboda haka wannan ba abu ne da kamata a yi jijiyar wuya ba. Idan ka ga ba za ka yi hoton ba shikenan, ba a ce dole sai ka yi ba, amma kakka yi jijiyar wuya akan wannan har ka rika tsine yan uwanka saboda wannan. A lokaci yayi dole mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, muka da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.